Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a sabon littafinmu mai suna Asalin Taurari. Marubuci Ibrahim Umar Ahmad. Babi na farko. Akwai wani zamani a duniya, wani zamani da mafi yawan halittu suka manta da gabata, suka rungumi wani sabon ƙarfi da ake kira kambun baka. Kambun baka ba wata baiwa ba ce ta yau da kullum ba. A'a, sirri ce mai zurfi da taurari ke baiwa zaɓaɓɓun halittu 'yan kaɗan. 'Yan kaɗan masu mallakar wannan ƙarfi ba su da yawa a duniya, kuma ma hasali mafi yawa ba su san ainihin ƙarfin ikon da ke ɓoye a cikin jininsu ba. A wancan lokacin duniya tana cikin cikakkiyar kwanciyar hankali. Babu yaƙe-yaƙe, babu zubar da jini, babu tashin hankali, babu wata alamar hatsari. Dalilin kuwa shine an yi imanin cewa ƙabilar duhuwa ta shafe gaba ɗaya daga doron ƙasa. An yi amfani da wata fasaha ta musamman mai mataki na ƙarshe wajen hallaka su, har ma ta kai ga cewa babu wata shaida da ta rage da ke nuna cewa ƙabilar duhuwa ta taɓa rayuwa a ban ƙasa. Saboda haka ne zukatan mutane suka kwanta, hankula suka kwanta. A ganin mutane zamanin duhu ya ƙare har abada. Sai dai tarihi ya taɓa nuna cewa a duk lokacin da duniya ta fi nutsuwa, shine lokacin da manyan sirrika suka fi kusantar bayyana. A tsakiyar nahiyar North America, nahiyar da mafi yawan halittu suka amince ita ce mafiya girma a duniya, akwai wani katafaren birni mai suna Nota. A cikin wannan birni ne ake samu fada da masana kambun baka suka tabbatar babu kamarta a faɗin duniya. Fadar da hatta sarakunan taurari ke mutuntawa. Fadar da ta tara jarumai, masana hikima da masu iko waɗanda nasara ta zama tamkar numfashinsu. Sai dai a wannan rana yanayin fadar ya bambanta. Babu wanda yake magana, babu wanda yake motsi. Dubban idanu suna kallon wuri ɗaya. Tsoro ya mamaye zukatan waɗanda a da ba su taɓa sanin ma'anarsa ba. Dukkaninsu suna tsaye a cikin girmamawa, kawunansu a sunkuye kamar bayi masu jiran umarnin Ubangijinsu. Sai dai akwai halittu 10 da suka bambanta da sauran. 3 daga cikinsu biyayya ce kawai ta bayyana a cikin fuskokinsu. 3 kuwa soyayya da girmamawa ne suka mamaye zukatansu. Sai dai guda 3 kuma fuskokinsu sun kasance tamkar littafi da babu wanda zai iya karantawa. Amma na goman mutumin da hatta taurari suka kasa gano iyayensa, mutumin da ya rayu fiye da shekaru 1000, mutum ne da masana ruhaniya suka tabbatar da cewa ruhin da ke cikin jikinsa ya haura shekaru 100,000. Saboda haka ne wasu ke cewa watakila yana daga cikin waɗanda suka shaida kafuwar duniya kanta. Kai wasu ma suna ganin cewa shi kansa yana daga cikin ginshiƙan halittarta. To sai dai babu wanda ya isa ya tabbatar da gaskiyar hakan. Domin kuwa sirrin waziri Zawanazul Ukuzi ya fi zurfin teku da ba shi da iyaka. Kafin wata halitta ta fahimci abin da ke faruwa, sai aka gan shi zaune a kan karagal mulkinsa. Ba a ga yadda ya bayyana ba, ba a ga lokacin da ya zauna ba. Kai ko taurarin da ke sama ba su iya gano lokacin da ya iso ba. Wannan shine ƙarfin da ake kira ikon sarakunan farko. Wannan
shine ikon da taurari ke durkusawa a gabansa. Wannan shine ikon da lokaci kansa ke girmamawa. Wannan shine babban sarki Yamuwazul Ukuzi. Da bayyanar babban sarki Yamuwazu, haske ne wanda aka kasa gane daga ina ya samu asali, ya fara bayyana a cikin fadar. Nutsuwa gami da kwanciyar hankali ne suka fara mamaye zukatan mutanen da suke cikin fadar. Nutsuwar ta samo asali ne daga tabbacin cewa babu wata halitta a ƙarƙashin sararin duniya da ta isa ta kawo musu hari matukar wannan shugaban nasu yana a nan. Waziri Zawanazul Ukuzi shi ne ya fara magana. Barka da zuwa mai martaba. Sarkin ya gida masa kai ba tare da ya ce uffam ba. Wazirin ya ci gaba da cewa, yanzu idan ka ba da umarni cikin iftawar ido, za a kamo shi a gurfanar da shi a gabanka, ka aikata abin da ka dama da shi. Sarkin ya ajiyar zuciya. Ajiyar zuciya ce wacce ke ɗauke da iko irin na manyan taurari. Sarkin ya kalli ɗaya daga cikin 10 da ke tsaye a gabansa, sannan ya ce, Gais, Hais, Dail, ku je ku kamo min wancan tsohon. Yanzu haka yana a sashen Okeniya, kuma ku tabbatar kun kawo shi a raye. Idan har ya yi taurin kai kuwa, to ku kawo min dungulmin kansa. Sai waziri ya kalli sarki cikin tausayi da biyayya ya ce, mai martaba, idan ba damuwa a taimaka a haɗa su da Silazis, saboda na tabbatar ba shi kaɗai ba ne. Na san ba zai wuce yana nan tare da ɗansa da kuma kwamandansa da Nukairu ba. Sarkin ya yi shiru daga bisani ya ce, ai shi yasa na tura su 3. Sarkin ya ƙara da cewa, Gais, kai ne babba, ka kamo min sarkin. Sannan kai Hais, ka kawo min kwamanda da Nukairu. Idan ya yi biyayya a bar shi ya rayu. Nan take hankalin kowa ya koma kan Hais. Gaba ɗaya mutane 10 har da waziri suka kalli yarima Hais, sai dai babu wanda ya isa ya ce uffan. Sarkin ya ƙara da cewa, kai kuma Dail, ka kawo min yarima Shi'ira. Ku je, albarkata tana nan tare da ku. Bayan da kowa ya watse, sai waziri ya dubi sarkin ya ce, mai martaba, idan har ban manta ba, kai da kanka ka ce sarki Suhail ya yi fice a cikin al'amuran taurari. Waziri Zawanazul Ukuzi ya ci gaba da cewa, mai martaba, idan har ban manta ba, kai da kanka ka ce sarki Suhail ya yi fice a cikin al'amuran taurari, kuma ka ce shi ne wanda ya shigar da sauro cikin duhuwa. Sannan kuma kai da kanka ka ce ya yi sinkaye a cikin al'amura na halittun burji mafi girma har sau 3, kuma dai har yanzu yana nan a raye. Tabbas, ka bani tabbacin cewa shi ɗin yana da matukar hatsari. Sarkin ya yi ajiyar zuciya, sannan ya ce, tabbas, lamarin nan haka yake, kuma babu tangarda a cikin maganarka. Amma kada ka manta, yau shekaru 1000 kenan muna ta faman binsa yana ɓuya, kuma ya rasa dukkan komai nasa. Shi yasa nake so yaran su je su kama shi. Waziri ya yi shiru daga bisani ya ce, wannan ne yasa ba na son a sake rasa shi. Yau shekaru 200 kenan tun bayan lokacin da muka gamu da shi a yakin sauro, amma ya gudu, ban sake ganinsa ba.
A can kudancin duniya, yankin da ya fi ko'ina dusar ƙanƙara, wani daji ne wanda babu abin da ake gani a cikinsa. Wani daji ne wanda babu komai da ake gani a cikinsa sai dusar ƙanƙara. Dusar ƙanƙarar ta cika ko'ina, kai hatta bishiyoyin dajin dusar ƙanƙarar ta rufe su. A tsakiyar dajin kuwa akwai wani gida guda ɗaya kacal. A cikin gidan akwai wani dattijo mai gashin furfura da ke zaune a kan kujera. Murmushin dattijon ya ɗanyi kafin daga bisani ya ce, Danukairu. Kiran sunan ke da wuya, kwamandan ya bayyana. Ya ce, ya shugabana, gani nan. Shugaban nasa ya ce, yanzu za su ƙara zuwa, ka shirya. Sai kwamandan ya ce, shugaba ni ko da yaushe a shirye nake. Sarkin ya gyaɗa kai, sannan ya ce, kamar yadda aka saba kenan. Danu ya amsa, ya shugaba. Shugaban nasa ya sake gyaɗa masa kai. Danu ya durƙusar da kansa tare da cewa, ya shugaba, kafin a tura ni wannan aiki, ina so a bani izini. Ina so a bani dama na yi hukunci ga waɗannan bujirarrun halittun. Ina so a bani dama na yanke hukunci akan waɗannan ƙananun halittu, waɗanda ba su yarda da mulkinka ba, kuma ba su yarda da ikonka ba. Kwamandan ya faɗa a cikin yanayi na zaƙuwa, haɗe da marmari irin na yaƙi. Sai dattijon ya kalle shi ya ce, shi kenan, amma kada ka yi min amfani da ajiyoyin da na baka. Danu ya ce, an gama ya shugaba. Kwamanda Danu ya tashi ya fice yana mai matuƙar farin ciki. Sai dai fitarsa ke da wuya, ya yi gamo irin na tsautsayi. Ya yi gamo da halittu waɗanda ga baki ɗaya faɗin duniyoyi babu inda sunansu bai je ba. Halittu ne waɗanda babu inda labarinsu bai je ba. Halittu ne waɗanda babu inda labarin hatsabibancinsu bai je ba. Waɗannan halittu ba kowa ba ne face ‘ya'yan babban sarki Yamuwazu, sarkin daular Notamrika mai mulkin kafitanin daular Notamrika, kuma sarki a birnin Nota. A kiyasi an tabbatar da cewa babu wata daula da ta kai matsayin da za ta iya haɗa kafaɗa da daularsa. Duk da cewa kowa ya san daular Okeniya ma daula ce mai matuƙar girma da ƙarfi. Amma waɗannan samari guda uku ko kallo ma ba su ishe su ba, balle a ce za su damu da su. Wataƙila ma ka ce ikon abokan gabansu bai kai nasu ba. Dai suke ƙiƙam a cikin iska, kai ka ce ba su san wani abu mai wai shi tsoro ba. Kwamandan ya ɗaga kai ya yi musu kallon raini, sannan ya fashe da dariya. Ya ce, da a ce shugabana bai hana ni na yi muku hukunci ba, da lalle yau za ku ƙare ne a cikin jahilci na rashin sanin matsayin da kuke ciki. Kwamandan ya ja numfashi, sannan ya ambaci sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Yamugaizul Ukuzi, Yamudailul Ukuzi. Sai idanunsa suka sauka kan na uku. Yarima Haizul Ukuzi. Zan baka dama, zan baka zaɓi guda ɗaya, akan ma saboda auren gimbiya da kake yi ne. Ka juya ka koma gida ka zauna tare da matarka. Wataƙila hakan zai tseratar da kai daga kaifin takobina. Kwamanda Danu ya yi murmushi, sannan ya ce, amma na san zai yi wuya ka karɓi wannan shawarar. Na lura cewa kai ne mafi ƙarfi a cikin 'yan uwanka ta fuskar kambun baka, shi yasa kuma kai ne za ka fi fuskantar hatsari idan yana tunkarowa. Mu haɗu a karatu na gaba.